inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan me yake fashewa haka ne? Wannan direban ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Allahumma ajirni fi musibati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 كاكاما والله كاكاما لا يذكر لا اله الا الله كاكاما لا اله الا الله محمد رسول الله كاكاما masu tirela ne za su iya ja wallahi yi da ransa da komai kana ji kana gani ka duba wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un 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 la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kama wallahi yaras la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam allahumma ajirni fi musibati ya yan uwa musulmai ku duba yanda dan adam yake cin wuta yana ji yana kallo bashi da yanda zai iya fita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam allahumma ajirni fi musibati ya Allah ka ji kan ƴaƴan musulmi Allah ka ji kansu Allah ka sa sun huta Allah ka sa bakin wahala su kenan Allah ka yafe musu Allah ka yafe musu Allah ka sa sun huta Allah ka sa sun huta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah muhammadur rasulullah wannan yarinya bata mutu ba wannan yarinya bata mutu ba hai illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam ka duba yaran nan yanda ya cuta ka duba yaran nan can ko direba ne can ha mutum ne aina ga can wancan abun nan da kai gani kafa ko mutum ne cinyoyi mutum ne ka gani can gaba wannan motar da ta kifa din ko waccan waccan gaji can mutum ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un cikin motar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ka ji gan wayannan mutane Allah ka sa sun huta Allah ya sa bakin wahala su kenan Allah ka sa bakin wahala su kenan Allah ka yafe musu Allah ka yafe musu Allah ka yafe musu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna hai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi mutum ne yake wannan bindigar mutum ne yake wannan bindigar da kuke ji ka duba yara gashi nan a ƙasa ga yi can kai ya kone shi wannan mai uwar ai daban wannan yarinya ba yarinya ce ga ta nan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ka ji kan wayannan mutane Allah ka yi musu rahama Allah ka sa sun huta la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam
إنا لله وإنا إليه راجعون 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه إنا لله وإنا إليه راجعون kaga wata fita kashi ne baka ta faɗo wannan ka ganki na daga kai na ka ganki ta ba ba ta kone baka na wannan ka ganshi إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه ka duba ba ka ji yadda mutum yake fashewa ba ka duba yadda mutum yake fashewa ba اللهم اجرني في مصيبتي اللهم اجرني في مصيبتي اللهم اجرني في مصيبتي اللهم اجرني في مصيبتي ya ba mutane malam kana cewa ba mutane a ciki haba da Allah kana jin yanda mutum yake bindiga yana fashewa kana babu mutum a ciki saboda baka sani ba kai baka da imani baya da ra'ayi ne dan Allah duk da dai an mutan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un duba matan nan wannan yanzu wancan ma ga can ya faɗo ya sure amma ya za a yi bayan da zai dauku ne a yanzu ba zai dauku wallahi wutan ne ta yi yawa wallahi abun wuta yayi yawa gashi wai faya ta mu da girman Allah Allah ya kawo mana ci gaba wallahi yanzu ya kamata irin wannan a ce an kai irin wannan lokacin ana wannan abu Allah ka ji kansu Allah ka sa sun huta Allah sa bakin wala suke nan ta